Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da kasance a cikin wani sabon bidiyo mai albarka. Insha Allahu ne Ummu Tarik zan gabatar muku da dahuwan gero da wake. Abubuwan da ake bukata: gero, wake, manja ko man gyada, garin yaji, magi, albasa, tumatir, koren tattasai. Ga nan na sa ruwa sun tafasa, na gyara wake, na wanke shi, na zuba, sannan na sa gishiri, na rufe ya ci gaba da tafasa sai da ya dahu rabi da rabi. Sannan na kawo gero wanda aka gyara shi, aka rege shi, aka surfa, na wanke shi, na ƙara rege shi, sannan na zuba. Kun gani gashi nan yana ta dahuwa, kina yi kina juyawa, haka zaki ta yi. Gashi nan bayan wani lokaci na zuba mishi magi, na ci gaba da juya. Zaki rufe shi, ki rage wutan, a haka gashi nan ya fara dahuwa har sai kin ga waken yayi tibis. In kina so yayi wara-wara sosai kamar irin wake da shinkafa, to ba za a saka mishi ruwa ba. In kuma kina so yayi irin, ya zance, dahuwa dai da ruwa-ruwa, shine zaki ƙara ruwa in kina bukata. Masha Allah, kun ga yadda namu yayi. Kun gani gashi nan muna zubawa. Gani gashi yadda ya, masha Allah. Gashi waken ya dahu lubus, masha Allah. Gashi nan kun ga yadda ya bada kala, masha Allah. Na zuba mishi manja, kuma zaki iya sa man gyada in kina bukata. Gashi nan kun gani. Sannan na sa mishi tumatir da albasa wanda na yayyanka da koren tattasai. Sannan na barbaɗa magi. Gashi nan kuna gani, masha Allah. Gashi nan na zuba yaji, masha Allah. Gero da wake ya kammala, har da manja da salat. To ina godiya, Allah ya amintar da hannayenmu. A ci lafiya, da fatan za ku yi like, ku yi subscribe, sannan ku yi comment. Na gode.